Ku danna subscribe domin samun sababbin bidiyon mu da zarar mun saka su. Kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon mu da zarar mun daura. Muna godiya da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Na gode, Allah isaka da alkhairi ya bani naira miliyan 1. Dama harka ce ta kebura kuma babu wanda bai san ta ba. Me ake kira haka? Kebura? Ta inji. Na natsu wallahi. Wallahi na riga na faɗa na ce wallahi ba abin da yake na riga na ga ni ga sarkin waka. Komai ya wuce ka yi haƙuri sarki, wallahi na yi maka kuma ka ce min ka yafe min. Alhamdulillah, na gode ma Allah. Wannan ma arziki ne a rayuwa ta duniya. Babbar magana, yanzu nan naziru sarkin waka ya cika alƙawarin da ya ɗaukar makansa, inda ya ba fati suno kyautar naira miliyan 1 da ce zai ba. Kamar yadda a yanzu haka kuka riga da kun kalli bidiyon da ita fati suno ta je wurin naziru sarkin waka domin ta karɓi wannan kuɗin ba tare da ta ji kunyar ta je ta karɓo kuɗin ba. Bacin ta mai maganganu a lokacin baya, ta gaya masa bukatun maganganu. Kamar dai yadda mai sauraro ka sani, a kwanakin baya fati suno ta yi ta zagin naziru sarkin waka akan abin da ya faɗa akan cewa wai ba za a saka mutum ko kuma in ce ba za a saka jarumar kaniyar ba har sai an yi lalata da ita. Amma da yake shi naziru sarkin waka bai ɗauki abin da zafi ba, sai ya ce ma zai ba ta kyautar miliyan 1, inda kuma ita fati suno ta yi ta karɓi kuɗin ba tare da ta ji kunya ba ko ba tare da ta tuno abin da ta masa ba a baya. To mai sauraro, yanzu nan za mu saka muku sabon bidiyon, amma kafin nan don Allah muna roƙonka da idan wannan ce farko shigowarka a wannan channel, to don Allah da ka danna mun subscribe kuma ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne kawai idan muka saki sabon bidiyo za ka gani kai tsaye. To mai sauraro, kamar yadda ka sani, yanzu za mu saka muku bidiyon da tima ta saki duk kwanakin baya domin ku tuna abin da ta yi wa naziru sarkin waka, wato zagin shi ta kama yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Naziru sarkin waka, kana ji na dan yi wani mistake guda ɗaya, kana ji ba, da na ce ka fito ka bata mana suna, kana ji ku kai harkar ka ce neman matan. Allah ne ya matsi bakinka, ka san Allah ba azzalimin bawansa bane. Za ta iya yiwuwa ka je ka ci 'yar wadda babanta yake da addu'a kuma ba ta da alhaki. Wallahi tallahi, 'yan fim da kake gani ba mazinata bane. Wallahi duk inda za ka kai ni ka kai ni a duniya, na faɗa na kuma faɗa, ka je ka ci ne. Wallahi Allah ya kuma tona maka asiri. Ni fati suno na faɗa, ka gane. Idan mala'ika ne kai yau, dan girman Allah, dan girman annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, naziru sarkin waka kar ka bari in kai nan da anjima, kana ji na, kar ka bari in kai nan da anjima in dai azra'ili ne kai, ka gane. Kullu nafsin ta kasance a kaina. Ni na san da san annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zai isar da ni, ya sadar da ni da sirrin kauna a san da ni a duniya har da lahira. Da ka ganni din nan abin ya min ciwo. Mu 'yan fim ba mazinata bane, sai dai in kai ne mazinaci. Wallahi sai dai in kai ne mazinaci, amma 'yan fim ba mazinata bane.
wallahi ka musu sharri, kuma duk wanda kai ma sharri in dai baka nemi gafarar shi ba, na yi yaƙini Allah sai ya saka masa wallahi. Ƙarƙari kawai ka ce za ka ɗaure ni shine. Kuma Allah kaɗai nake tsoro da ka gani, sai soyayyar annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ka gani ɗin nan naziru. Allah ne ya tona maka asiri, Allah kuma ya matsa bakinka ka faɗa wannan magana. Akwai yaronka da ya kira ni ya ce min zan ji sammaci a kotu. Na ce masa ina jiran ku. Ni ba matsoriciya ba ce. Duk mai son Allah da ma'aikin Allah wallahi ba matsoraci ba ne, barka ji in gaya maka. Naziru sarkin waka, idan kuma har da gaske kake, ka nuna mana yarinyar da aka ci ta a industry aka saka ta a cikin fim, in dai ba ƙarya kake yi ba. Ka fito yau ka nuna ta, aikinka ne zina. Na faɗa na kuma faɗa, ban ɗau zafi ba, amma yanzu na riga na ɗau zafi. Wallahi aikinka ne zina, shi yasa ka fito ka faɗa. Ka fito ka nuna mana yarinyar da aka ci ta aka saka ta a fim, shine kawai magana. In kuma ba haka ba, ka tabbata maƙaryaci wallahi, kuma mutuncinka ya zube wallahi yadda nake ganin mutuncinka nake respecting ɗinka, wallahi a idona ya zube. Ba na tsoron kowa sai Allah da ya halicce ni, sai san annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Baran ce maka ilimin da kake da shi na Kur'ani wani abu akai ba, amma iliminka na boko ya zama na banza wallahi ya zama na banza, ya zama na hofi. Tunda har yau da bakinka ka zo ka farta wai ana cin ƴaƴan mutane, ka fito ka nuna mana yadda aka ci aka saka ta a fim, shine kawai magana. Ka fito ka nuna, ka ce ga yarinyar da aka ci aka saka ta a fim, ka fito ka nuna mana ita. Kamar yadda ka ce in jira sammaci, a zaune nake a gaban iyayena nake, saboda kai kuma ka san ba zan gudu in bar iyayena ba, ka gane ko? Wallahi ina nan daram a gaban iyayena, ka gane ko? Duk wannan abin da ga nake yi ko a cikin gidan ubana nake yin shi, ba a hotel nake yi ba. Idan ka ganna a hotel wallahi sai dai in shooting ne ya kai ni, ka gane ko? Abin da muke so da kai, ka fito ka nuna mana yarinyar da aka ci aka saka ta a fim, shine kawai zaka iya fitar da kanka. Amma duk wannan surutun da kake yi hauragiyar banza ce da tawofi, barka jin gaya maka. Hauragiyar banza ce. Mu ba mazinata bane yan fim, ka sani naziru. Ba mazinata bane mu, masoyan annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Naziru ka bari